Lokaci mai tsayi da ya gabata an yi wani sarki mai suna Dima. Sarkin yana da yayaye yan mata guda biyu, dukkan su kyawawa ne. Ɗaya ta fiye yawan surutu ga ta da halin koyin kula, sunanta Arfat. Ɗayar kuwa sunanta Ramlat, kuma ita mai shiru ce da nutsuwa. Da lokacin auren sa yayi sai wani hamshakin attajiri ya fito neman auren babbar cikin su, wato Arfat. Ai kuwa sarki ya bashi aurenta, aka yi gagarumin biki na kawa. Duk gari kowa sai labari yake saboda kecere ni da aka yi a wannan biki. Bayan biki ya kare sai sarki Dima ya lura da kaidaicin da diyarsa Ramlat take fama da shi tun bayan auren yayarta Arfat. Da haka sai kan ware lokaci yana zuwa dakin ta suna firar duniya da ita. Rannan sarki ya shiga dakin Ramlat suna tadi kamar yadda suka saba. Sai idanuwansa ya kai ga wani faifai a dakin mai dauke da rubutu kamar haka. Duk gidan da mace mai hikima take a cikin sa a koda yaushe zai rinka bunkasa. Sarki ya tambayi Ramlat, wane ne ya sanar da ke wannan zance? Yana mai nuni da rubutun da ke jikin faifai. Ramlat ta ce babu wanda ya sanar da ni, amma da kaina na yi imani da hakan. Sarki ya yi murmushin yaƙe saboda yadda zuciyarsa ta sosu daga wannan magana. Ya ce kin gani sarki ne, kuma kasancewa ta a gidan nan shine yasa komai da komai yake bunkasa a cikin sa. Dan me zaki ce sai gida na dauke da mace mai hikima zai bunkasa? Ramla ta ce baban magana ta fa haka take, bunkasar gidan nan ta dogara ne daga hikimar mahaifiyarmu. Sarki ya fusata ya daka mata tsawa yana muzurai, ya ce san ba haka wannan magana take ba. Amma Ramla ta dage kai da fata cewar hikimar mahaifiyarsa a wannan gida ne sanadin haɓaka da albarkar gidan baki daya. A ƙarshe sarki ya tashi ya fice daga ɗakin yana tunanin hanyar da zai ladabtar da wannan diya tasa har ta gane cewa ta yi laifi. Akan haka ya kudirce cewa shine zai lalubo mata kaskantaccen mutum mai hada ta aure da shi. Cikin wannan mako sarki Dima ya lalubo wani mutum mai sana'ar saran itatuwa da faskarawa mai suna Nandu. Ya ce masa kai Nandu zan aura maka diyata Ramlat. Nandu ya ce wa sarki ranka ya dade shi fa talaka ne. Samsam ba zai iya daukar dawainiyar rayuwar jin daɗi ba. Da diyarka za ta iya bukata daga gare ni dan haka ba zan iya ba. Sarki Dima ya ce ai kuwa zabi bi gare ka, ko dai ka auri Ramlat ko kuma na sa a tatse min kanka. Ba shiru Nandu ya ce ya yarda da wannan aure duk da irin dagewar da waziran sarki gami da iyalansa suka yi akan hana wannan aure, amma ya kafe sai da aka yi. Ramlat kuwa bai taba daga kanta akan lamarin ba. Aka yi biki babu armashi, ta tafi tarewa a wani rababban gida da mijinta Nandu ke rayuwa.